manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kewaye ɗakin Allah yana haye akan raƙumi. Kullama atar rukuna, duk sanda ya zo wajen hajar al-aswad, ashara ilaihi bi shay'in indahu, sai yayi nuni da abin da yake hannunsa na sanda ko kwagiri, wa kabbara sai ya kabbara ya ce Allahu akbar, sai ce Allahu akbar. Addu'a bainar rukunil yamani wal hajar al-aswad, addu'ar da mutum zai yi idan ya fito daga ar-rukunar yamani ya doso hajar al-aswadi, sai ta maimaita wannan addu'a yana cewa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يتكرن تونا الدعاء سكان الركن اليماني دا الحجر الأسود يناتي ربنا آتنا في الدنيا حسنة الله كباني ككيا كبام ككيا وأدونيا وفي الآخرة حسنة الله كبام ككيا وألاهرة وقنا عذاب النار الله كسريم عذاب الوتا. دعاء الوقوف على الصفا والمروة الدعاء دمتنزي إن يناس أكن صفا دمروة. لما دنا من الصفا lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kusa isowa kusa da dutsen safa, ƙara'a sai ya karanta wannan aya ya ce إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. يكرنت ونن آية إن الصفا والمروة من شعائر الله. lalle haƙiƙa dutsen safa da dutsen marwa suna cikin sha'air na addinin Allah. Sai ya ce abda'u bima bada Allahu bi, zan fara da abin da Allah ya fara. Fa bada abis safa, sai ya fara hawa kan dutsen safa, faraƙiya alaihi ya hau burbushinsa, hatta ra'al baita har sai da ya hango ɗakin Allah. Fastaqbala al-qiblata, sai ya fuskanci gabas. فوحد الله وكبره يكأيت الله يكبر وقال يتي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. با wanda kamata a kaɗaita da bauta sai Allah, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamdu, mulki ya tabbata ga Allah shi kaɗai da kuma yabo a gare shi shi kaɗai. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa komai. La ilaha illallah wahda, babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. An jaza wa'ada, Allah ya cika alkawarinsa. Wa nasara abda, Allah ya taimaki bawansa. Wa hazamal ahzaba wahda, Allah ya karya bataliyar kafirai shi kaɗai. Thumma da'a baina zalik, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta'addu'a tsakanin haka. قال مثل هذا ثلاث مرات يا فدي kwatankwacin wannan sau uku. Alhadith wa fihi yazo a cikin hadisin fa fa'ala alal marwati kama fa'ala ala safa, sai ya aikata akan dutsen marwa kama yadda ya akan dutsen safa. Addu'a yawma arafa, addu'ar da mutum zai yi ranan arfa. Khairu du'a'i du'a'u yawmi arafa, addu'ar da duk tafi alheri ita ce addu'ar da aka yi ta a ranar arfa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi alherin abin da na faɗa in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma annabawan da suka wuce gabanina shine dukkanmu mun ce
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai ba shi da abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamdu, mulki ya tabbata ga Allah shi kadai da kuma yabo gare shi kadai, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa komai. Azzikiru indal mash'aril haram, addu'an da mutum zai yi a wajen mash'aril harami, wato lokacin da ake kwanan Muzdalifa, lokacin da gari ya kusa wayewa. Rakiban nabiyu sallallahu alaihi wasallama alƙaswa'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan taguwarsa da ake kiranta alƙaswa'a, hatta atal mash'ar al-harama, har ya je gurin da ake kira al-mash'ar al-haram, fastaqbala al-qibla, sai ya fuskanci Ka'aba, fada'ahu, ya kira Allah, wa kabbarahu, yayi kabbara, wa hallalahu, ice la ilaha illallah, wa wahadahu, ya kaɗaita Allah. Falam yazal, bai gushe ba waƙifan yana tsaye, hatta asfara jiddan, har sai da gari ya haske sosai, fada fa'a qabla an tatsalu ash-shamsu, sai yayi gaba kafin rana ta hudo. At-takbiru inda ramyil jimari ma'a kulli hasatin, kabbarar da mutum zai lokacin da yake jifan shedan tare da kowace tsakuwa ya jefa su yayi kabbara. Yukabbiru kullama rama bi hasatin indal jimari thalas, yana yin kabbara duk sanda ya jefa tsakuwa a wajen jifan nan guda uku. Thumma ya taƙaddamu, sannan yayi gaba, wa yaqifu yad'u, ya tsaya yana addu'a mustaqbilal qibla, yana mai fuskantar gabas, rafi'an yadaihi, yana mai ɗaga hannunsa, ba'dal jamratul ula, bayan yayi jifa a jamra ta farko, wa thaniyati da ta biyu. Amma jamratul aqabati fayarmiha, ita kwa jamra ta ƙarshe in ya jefe ta, wa yukabbiru inda kulli hasatin, kowace tsakuwa ya jefa sai yayi kabbara, wa yansarifu, in ya jefa na ƙarshe sai ya tafi, wala yaqifu indaha, ita baya tsayawa a kusa da ita. In mutum zai ya jefa tsakuwa sai ya ce Allahu akbar, sai ya ce Allahu akbar, in ya ƙara jefawa ya ce Allahu akbar, in ya ƙara jefawa ya ce Allahu akbar. Haka zai ta faɗa har sai ya gama jefa tsakonkwaninsa gaba ɗaya. Du'a'u ta'ajjubi wal amri sar, addu'ar da mutum zai in ya ga abun mamaki ko ya ga wani al'amari mai faranta rai, sai ya ce Subhanallah, ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ko ya ce Allahu akbar, ce Allahu akbar, girma Allah shine mafi girma. Ma ya fa'alu man atahu amrun yasurruhu, idan al'amari ya zo yana faranta wa mutum rai, abin da ke maka daɗi ya same ka, aka baka labarin wani kyakkyawan abu ya same ka, ko wani mummunan abu ya kwaranye gabarinka. Kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, idza atahu amrun yasurruhu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, idan wani al'amari ya zo yana faranta masa rai, au yusarru bihi, ko abin da ake farin ciki da shi, kharra sajidan, sai ya faɗi yana mai sujjada, shukuran lillahi tabaraka wa ta'ala, domin yin godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ma ya ƙulu man a hassa waja'an fi jasadihi, abinda mutum zai in ya fahimci akwai ciwo ko raɗaɗi ko zogi a wani ɓangare a jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, da yadaka alallazi ya ta'allam min jasadik, ka ɗora hannunka a gurin da yake maka raɗaɗi a jikinka, wa ƙul, ka faɗa so uku. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Wa ƙul saba'a marratin, ka kuma karanta wannan addu'a so bakwai ka ce, أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر
a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi, ina neman tsari da Allah da kuma ikonsa, min sharri ma ajidu, daga sharrin abin da nake ji, wa uhadhiru, da abin da nake tsoro. Ya maimaita wannan addu'a so 7 hannunsa yana sanye a gurin da ke masa raɗaɗi. Du'a'u man khashiya an yusiba shay'an bi ainihi, addu'an da mutum zai yi ga abin da yake tsoro kada ya cutar da shi da idansa. Idza ra'a ahadukum min akhihi, idan ɗayanku ya ga wani abu daga ɗan uwansa, aw min nafsihi ko a kansa, aw min malihi ko a dukiyarsa, ma yu'jibuhu, abin da yake bashi al'ajabi ko abin da yake bashi mamaki, falyad'u lahu bil barakati, yayi addu'a Allah ya sawa abin albarka, fa innal ayna haqqun, domin kambun baka gaskiya ne. Ma yuqalu indal faza, abinda mutum zai faɗa in ya firgita sai ce La ilaha illallah. Ce la ilaha illallah. In mutum ya firgite ta maimaita wannan har Allah ya yi masa wannan firgici da tsoro da ya samu kansa a ciki. Ma yaqulu inda zabhi aw nahari, abinda mutum zai faɗa idan zai yanka dabba ko zai soke raƙumi, bayan ya ɗora wuƙa ya fuskantar da abin yankan gabas, kafin ya fara yankawa sai ya ce Bismillahi wallahu akbar. Allahumma minka walak. Allahumma taqabbal minni. Ice bismillah, da sunan Allah zan yanka wannan dabba. Wallahu akbar, Allah shine mafi girma. Allahumma minka walaka, Allah daga gare ka ne kuma naka ne. Allahumma taqabbal minni, Allah ka amsa min wannan yanka nawa. Ma yaqulu li raddi kaidi maradati shayatin, abinda mutum zai dinga yawan karantawa domin juyar da kaidin kangararrun shedanu. In mutum yana yawaita karanta wannan addu'a, shedanu ba za su iya cutar da shi ba. Ga yadda zai ce أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق، من شر ما خلق وبرأ وذرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. yace a'udhu bi kalimatillahi tammati, na neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku. Allah ya tsare mu da kalmominsa cikakku, allati la yujawizuhunna barrun, wanda babu wani nagartacce da ya isa ya ƙetare waɗannan kalmomi na Allah, wala fajirun, ko wani fajirin bawa bai isa ya ƙetare su ba. Min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da Allah ya halitta, wa bara'a da sharrin abin da Allah ya ƙago, wa zara'a da sharrin abin da Allah ya samar, wa min sharri ma yanzilu minas sama'i, da kuma daga sharrin dukkan abin da ya sakko daga sama, wa min sharri ma ya'ruju fiha, da kuma sharrin abin da ya hau zuwa sama, wa min sharri ma zara'a fil ardi, da kuma daga sharrin abin da ya shuka a ban ƙasa, wa min sharri ma yakhruju minha, da kuma sharrin abin da ke fitowa daga cikin ƙasa, wa min sharri fitanin layli wan nahar, da kuma daga sharrin dukkan fitintunin dare da rana, wa min sharri kulli tariqin, da kuma sharrin dukkan abin da ke afkowa da daddare, illa tariqan yatruqu bi khairin ya rahman, face abin da ke faɗowa wanda yake faɗowa da alheri ya Allah. Al istighfaru wat taubatu, yawan istighfari da tuba ga Allah. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi aksara min 70 marra. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace, na rantse da Allah,
inni la astaghfirullah, lalle nakan nemi gafara Allah, wa atubu ilaihi nakan tuba zuwa ga Allah, fil yawmi a rana ɗaya, akthara min 70 marratan, fiye da sau 70. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yace, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, fa inni atubu fil yawmi ilaihi 100 marra, domin nima nakan tuba zuwa ga Allah a yini sau 100. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, man qala astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, wanda yace ina neman gafaran Allah mai girma, allazi la ilaha illa huwa, wanda ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai shi, al-hayyul qayyum, shine rayayye wanda ya wadata da kansa, wa atubu ilaihi, ina tuba zuwa ga Allah, gafarallahu lahu, Allah zai gafarta masa, wa in kana farra min az-zahaf, ko da ya gudo daga filin daga. Misali sai ya ce,